hayya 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 madubin dubawa zo ki amshi furen so na auna dukan mizanin zamana da ke tawa. Madubin dubawa zo ka amshi furen so da kai na fi so ne zara yau a duniyar nan nawa. Hayya zaman mu da Allah khairi hakan ne yo nazari shi sani kan soyayyar ki ba na yin inkari fahimta na sama a gurin ki cikin buri da ke nake yin tun kauna cikin dukkanin lamari kuma da ke sanna a kauna dangi har da abokaina suna ta cewa da ni da ke ai mun yi dacewa. Ciki na a soyayya ka gawarta sarkin da ke mulkin ruhi mai tafiyar ƙasaita a sannadin ka nema yanzu na bambanta cikinsa ƙawaye ne shura a so na yi rata kai ne ka koya min hanya ka nuna min ka zama madubin duba na haske mai haskawa. Mai sanyi malamar soyayya in mata ku zo ku yi koyi mai tausa san kalamai da suke sani cikin wani yanayi ni da ke ba marbewa ana raba mu mutuwa zane jini daya muka zamto shimfiɗan gyalenki na kwanto domin ki ce ɓangare gare na wanda bai gocewa. Hayya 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 cikin soyayya sam ciki ba a zafi ballantana a yi jinya yayyafin ƙauna ke saukar min ta sani zarya amma ina da in garman da bai bari na da jabanya ni ban gane zancen komai ko kuma kwatancen komai idan ba kai ne kai mini ba to zane ɗimaushewa. Madubin dubawa zo ki amshi furen so na auna dukan mizanin zamana da ke tawa.